Barkanmu da warhaka. Barkanmu sai kasancewa a wannan lokaci. A yau ma mun zo da darasi na ɗan aji ɗaya, ci gaban darussan da muka yi a baya, ko in ce darasin da muka yi a baya. Kamar yadda muke gani a nan, wannan shi ne asami ne da muka bayar a wancan lokaci ɗin. Muka ce mutum ya rubuto mana aƙalla jimloli 20 waɗanda za su ba da misalin irin jimlolin da muka bayar. To, yau za mu ɗora a gaba. Abin da za mu ɗora shi ne, mun yi magana ne a wancan lokacin akan wannan kalma ta will. Wannan shi ne will. Idan aka ce will kamar yadda dai muka yi bayani a wancan karo, muka ce yana nufin zan. Har muka ce idan kai ka ce I will, misali sai ka ce come, kana nufin zaka zo. Idan ko ka zo ka ce you, misali haka you, sai ka zo ka sa will, sai ka zo ka sa come. Har yanzu dai kana gaya wa wanda kake magana da shi ma'ana zaka zo. Ma'ana na saman nan za mu ce zan zo, na ƙasan nan za mu ce zaka zo. Muka ƙara cewa kuma he will come, ma'ana zai zo. Sai muka zo muka ce kuma she wannan ka wata ni ƙaramin baki she will come, ma'ana za ta zo. To, in mun duba yadda abubuwa yake tafiya, kawai abin da yake zama canji a nan shi ne waɗannan na gefen nan ɗin nan ne. Su ne kaɗai suke zama canji, amma sauran duka abu ɗaya ne. To, idan ban manta ba, a darasin da muka yi na farko, mun ce banda wannan darasin da ya wuce kenan, ma'ana darasin farko da muka yi, muka ce I am, misali sai muka zo muka sa coming, wanda muka ce ina zuwa. To, sai muka ce za mu maida wannan abun ya zama tambaya. Sai muka ce ai yadda za ka maida shi ya zama tambaya shi ne ka fara da wannan am ɗin a farko, sai ka zo ka ƙare da wannan a tsakiya, ma'ana ai a tsakiya, sai ya zama am, ai, sai ka zo ka sa coming. Ma'ana nan kana tambaya shin ina zuwa ne, ma'ana kai da kake maganan kana tambayan kanka shin ina zuwa ne. Duk da cewa bare ba da wani ma'ana mai kyau ba, ko kuma bare ba da wani ma'ana ba, in muka je muka yi misali da he zai fi ba da ma'ana ko she. Idan muka ce he is coming, kada ka ce coming ne kaɗai muke ta yi a nan, za mu iya canza kalaman. Nan muka ce he is coming, me yake nufi shi ne yana zuwa. Muna bayani. Za mu iya kuma mu zo mu ce tambaya ma'ana yanzu zan yi. Zan ɗauko wannan is ɗin nan sai in fara da shi, sai in ɗauko he ɗin nan sai in zo in ƙare da shi ko kuma in sa shi a gaba. Ma'ana zan ɗan canza musu wuri. Ina canza musu wuri abin zai zama tambaya. Ma'ana na ce is he coming, ma'ana ina tambaya wai shin ina zuwa, yana zuwa ne? Ma'ana misali aka tambaye shi shin yana zuwa makaranta, za ka ce ko kuma in ce ko kun kira mutum haka ya ku tambaye shin yana zuwa ne, kamar za ka tambaye shin yana zuwa ne kan ko kuma in tafi, za ka ce is he coming, ma'ana shin yana zuwa. To, wannan mun yi bayani cikakke yadda ake yin haɗa irin waɗannan jimloli ɗin a misali darasin da muka yi na farko. Kamar yadda muka faɗa, za ka je ka ga wannan darasi ɗin, za ka iya duba shi a cikin playlist a YouTube. Idan kuwa kana cikin waɗanda muke musu darussa ta Telegram, za ka iya duba shi a cikin group namu na Telegram. To, yau muna magana ne akan will. Muka ce will yana nufin zan, wannan kalma ita ce will.
kamar yadda ake amfani da wannan I am ko is he ko wasu abubuwa za a yi tambaya da su, shi ma wannan will din za a iya tambaya da shi. Wani irin tambaya shi ne? Idan ba manta ba, za mu iya cewa I, sai mu ce will. Wani ya ce baya gane rubutuna, bari ni kokari nisa hankali. Wannan W-I-L-L, sai dai wannan L din kanana ne. Ka'idan da ya kamata mutum ya sani kafin ka nisa shi ne, idan ka fara rubutu, misali a ce nan ne za ka yi rubutu, kana so ka rubuta misali Abubakar, idan ka yi haka A, sai ka yi karamin B haka, mana ka yi Abu ba, to fa kai sai ka zo ka ce kar din za ka zo ka sa babban A a nan ba, ko ka da babban R. Muddin ka yi da babban baki a farko, ka zo ka bi da karamin baki, to duka sauran su zama karamin kananan baki. Sai dai idan ka yi babban baki na biyun ma babban baki, to duka kuma su zama manyan baki, ba a so ka zo a ga miss a ciki. Haka kuma wurin sunan mutum ko kuma jimla, in za ka fara jimla kada ka fara da karamin baki. Kamar nan idan muka duba duk rubutun da na yi a saman nan, za ka ga na farko wannan babban baki ne, wannan babban baki ne, wannan babban baki ne, haka nake tabi da su. To kai ma ya zama dole in za ka yi rubutu ka tuna kalmar farko ko kuma bakin farko a cikin layi ya zama karami, sannan kada ya zama na a cikin layin da kake rubutu an zo an samu babban baki ko da daya. Sai dai in ka zo rubuta sunan mutum ne, kamar yadda zamu zo mu gani idan muka zo part of speech. To idan muka ce I will, misali yanzu bari in ce I will eat, bari mu ce I will eat, wannan EAT ne, don kamar yadda muke sauraron complain na kowa, wani ya ce mana baya gane rubutun mu, shi yasa muke dan natsuwa yau, kuna ganin kamar baya saurari. I will eat food, mana zan ci abinci. Ga I wanda yake nufin ni, ga will wanda yake nufin zan, ga eat wanda yake nufin ci, ga food wanda yake nufin abinci. To muna so mu mai da wannan magana a haka tana matsayin bayani ne, mana tana bayani, kana magana, kana gaya wani kai kana so ka ci abinci. To ya zai zama kuma idan kana so ka yi tambaya akan ka ce misali shin ina so in ci abinci? To idan ka yi tambayan a haka a Hausa, misali shin ina so in ci abinci, kamar kana tambayan kanka, to mu kuma a ma'ana bari mana dadi ba, bari in kai mu mataki na gaba da you, sai mu gani shi zai fi mana dadin fada. To bari mu ce you will, sai mu sa eat food. Idan nace you will eat food, me nake bayani? Ina cewa zaka ci abinci, ba ina tambayar ka ba, ba ina ce wani abu ba, ina ma magana, ina ma bayani akan cewa zaka ci abinci. Kace baran ci ba ma wata kila, amma ni sai in dage in ce kai zaka ci. To yadda zan ce zaka ci abinci shine zan ce you will eat food. To bari mu mai da abun tambaya.